ba ya yi sai amma kaga yaran garin ba kalle ne Allah su shi ina wanda kuma ke dan mutumin nan idan dan ne kai na wurin kan to wanda yaran kan da bare Allah su shi kai yoga ya za ku shi bacci abun ya kwashi wanda an ka riga ka ba da kai la karshe ba ta wanda zai taso wallahi ba haka wannan ke wani Allah ya ta riga ga ne bai tashi ai wannan da ɗayan nan sai an ta kamo shi amal din magaga agane zura gaga ni da sani to na dai na can na bayana ya na koyi kokari mi wanga wasa ta haka ta sai kokari sai to ala wani ne nawa ina shi ga ni ko bare be bare be jama'a yaran da su yi a'a bai mutu ba a'a ina mutu a'a kale shi a'a alhaji kale shi Allah wallahi kale shi wallahi anta sai ka cutu kale shi wallahi la ya lohi kale shi kansa da koshi da wallahi bai mutu in ya jiwa ya ji rasuwa wanda ya hito yanzu shi wanda zai hito to ga na uku sai a hisse wallahi kaba shi da Allah hito ba Allah kaba shi wallahi na uku ni yana ma amara wallahi sai a hisse na uku konga wancan zai riga wanda sai a hisse yana ganin Allah to kana dan gidan mutunan nan da wannan sun suma dan gidan mutunan nan sun da cewa ga wanda gado yi duk wanda ta so shi da ni duk wanda ta so shi da ni wannan gaba ba ma na ciki na surga hina sai an tashi sai daga gida sai kai na gaba Allah ku duka kai wanda Allah ku duka Allah bari kuna gaba ko kuna tashi sama ku kuna gaba kuma ku tashi haka ku gaba Allah ku Allah wanga wallahi amma na ji na san ba so da shi dan na sai ya haru mutu wallahi ko shigo miti shi ne ah hada ko ai ba ro ko mama shi wanga shi dan gidan mutum ne tau yana su haba hunga wallahi Allah bayan ta sai ta shi wallahi ya fada wallahi bai mutu ba ai dole na da ma rusu gane wallahi ka dan gidan mutum gane da wanga gado yayi wallahi yanzu ai da gado kamar da nake kallo akwai wasu waɗanda ba sun toron su yi nasara ne ba a sun ne don su yi kokarin ma samun kifin da za su maci sakamakon irin da bisar take ciki haka ne nake hange a wasu gurere za ka ga yadda suke kama suna samun da wani zafi shi haka zalika za ka ga gurin ya cika batik a wannan gurin muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya kasharsa a yi lafiya to
sani dai mai girma gwamnan jihar Sokoto Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, gwamnan jihar Sokoto, matawallan jihar Sokoto ya iso wannan gurin. Ko da muka iso muna tare da mai alfarma sarkin musulmi Sa'adu Abubakar ina gurin da sauran manya-manyan baki. Yan kalla kuma za ka cewa an tare da wasu jirage na akwai masu karta kwana waɗanda ke ceton ko takan koda takan yi akawu sun zo gurin don taimakawa. Haka zalika akwai waɗanda suke kuma idan mutum Allah ya sa ya samu kifin za su taimaka masa su tallaba masa a sa masa cikin wannan jirgin don tsallakar da shi gefe. Insha Allah za mu cigaba da kawo muku bayanai na yadda abin za ta kaya daga baya. Zan dan barku na ɗan ƙanƙanin lokaci na baku lafiya. Biliya Yarima Bari-Bari Facebook ne ke muku fata alkai na barku lafiya.